Alhamdulillah. Aka ce bukatar maji haji sallah. Ita ce amaryata wanda aka daura mana aure. Ita ce wanda aka daura maka auren da ita yau? Ras. Wannan jaririya? Ta tambaye ki wace jaririya? Auren ka mana ni jaririya ce tunda zaka shagwaba na ka tarairaya ni har ma ka goya ni. Lika mani dan. Majin yarinya. Yake taurarowa mai haske ta gabas. Yake rangwade yayya. Ruwan bazan. Ya zuba a cikin kogi. Ai kai naka didda Hausa kai. Ni na fi so in je kana kirana da irin su Honey, Johnny da sauran su. Hollywood, Bollywood, Caddywood. Bye bye. Ban haka. Ai, da mutane ne anan? Lokacin Abu Aish. Lokaci ake sallata. Idan ya wuce sai ramko. Assalamu alaikum. Ke ba kya ganin mutane ne an shigo ba gaisuwa ba komai kin zauna haka daga ta ita dubi dan Allah da Annabi sai cingar take ci tana basbas kika ce tafi sako daga gada kai wannan yarinyar da kake kallo fa matan mahaifinka ce 1007 Entertainment ke gabatar muku da wani ango na ban mamaki ai karaman yarinya haka mun ci ja ai mutun zai dauko abu ai dauko kanta meme amma ya dan ka dauko abinda sai ana karama umma A fitowar su ta farko kuma a shirin su na farko. Da albarka dake tare da ke. Ha shi baka suwa. Ki hakuri. Kawan kai ake da ta kake bata guri. Ka za ka duku saka bata ka bata guri. Kamar ya. To ba za ka yi ba? Ni sai in fanshi. Ki hakuri umma. Wajin yarinya. Yau Bashir sweet zaka siya min a shagon nan na waje me katikatin din nan? Wani ya ma sunan shi? Ce mashi mai suna na da kike kira. Wani sweet kaji? Allah ya isa tsakanina da ke. Baby sai ka dawo. Shin waraka aka samu ko dagula al'amura sannan kuma tsofaffi sun ba kirga wayanda samari ne su amana ne ma a mai da kai wani tsoho kuma kai ma tsoho bane gwawa da kai ba ka san soyayya bane kai soyayya gaskiya ce daga nan har fannin sun zaka iya zuwa ga Alhaji ga Hadiya ga kuma dan yarinya zan baka kudinka kishiyoyin juna ne amma hatimin nasara ya sa sun zamto abokan cin bushi majin yarinya Ya zaka bani alawats kaman zaka bani magani. Ya Alewa umma. Ina ji dadi ka san akwai dadi da ya kira da uwarsa umma. Ka san an ce ga aka dafa kan yaro yana albarka. Kin ga zai yi albarka kenan din da jatumarsa ta taba kansa. Duk mujin da iya ta aura ba bane. Yace a wannan mota babba haka Bashir baka ga kawai na bane ba za ka gaida su ba? Na wunin ku. Kenan ladabin da kake mun ba za ka iya wa kawai na ba. Na wunin ku. Majin yarinya labari da kuma tsara shi Yakubu Damkomo 300 cip cip sun cika ko 20 mun taba rigiya ba rayuwata sai shiga uku abba wallahi in kin ganshi ko ke ya haife ki ke fato mai kika gaya masa na kore shi yau sai ka haifi da ne bakin ciki Shiryawa Naziru dan Hajiya Majin yarinya Oh my god Alhaji dan Allah mu tafi mana wallahi zan dalla miki ma ni za ki mana Alhaji kana ji ga muka tana cewa ta mare ni wallahi Alhaji sai ne ni ka sake ni in sake ki ko dai in sake ki ke ba da umarni Alugun Zak to kina da saki uku to me ya zafi kuma Alhaji me kake kike magana ke ma mai yin shirin ki je da guda uku